ta canya hannuna. Garin masoyi garin iyayena, a inda aka yi haifa min na matata. Ya gadiya mai ladabi ga biyayya, ko zuwa mai tunani to kina lafiya. Assalamin alaikum zo ina tambaya, to garin agada suna zo a domin ta ne, ni ko bani nan ba na kira ko za ta zo. Can baya mun yi waya da ita, gashi yanzu ina yi kira ta baya ta. Mun yi haɗuwa social media babu rata, ta rigaita ya gauraya dukkan jini da anta. In ma ina tunawa sai in ji kamar zaman faɗi. Ya gashi dai lokaci yayi soyayya, ko da zafi ana yin sanyi soyayya. Haɗuwar mu ta zama lahi soyayya, dole za na san me zan yi. Shi fa so baya bin harayan mai yinsa. Wanda ya sauri kai ya dakata, idan da kunyar da jinjiri yana tata. A dole ba wa garzayo ya soye wuta, soyewa in zanai shekara yana nan agadas. Ya ce a so na haukace, ko da yaushe buri na in ji zance. Inda rai mace za a sha kallo, ta ganna kololo yake kallo. So ashe halitta ne wanda baya razana. Allah ka raba mu da zamanin da fari zai koma baki. Gashi yanzu ina magana ba ni da tamma sai ka da an yi siki.